La ilaha illallah Muhammadun Rasulillah Mahmud abin yabo Muhammadu sha yabo Muhammadu sha yabo. Bismillahi rabbana Allah ne kaɗai abin bauta. Mun zo duniya ne mu gane don mu kaɗaita Allah da bauta. Wanda yake bi da rayuwarsa ta yanda ya so yayi wauta. Kai dai ɗan uwa rike ibada ka yau biyayya za ka huta. Annabi ɗan aikin rabbi ne zuwan shi gare mu rahama ne, mu al'umma na shi ne muna cin albarkacin shi ne. Na yi farin ciki da zuwan shi, annabi mai ado da gashi, kyakkyawan mutum yana ƙamshi, dukkan halittu babu tamkar shi, mai sama rabbi ya ɗaukaka shi. Annabawa da mala'iku hatta su sun girmama shi, mu ma wajibi ne mu bi shi, mu girmama shi. Annabi manzo ne mu gane Allah shi yake da al'arshi. Allah bai da ɗa bai da mata, tsarki ya tabbata gare shi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulillah Mahmud abin yabo Muhammadu sha yabo Muhammadu sha yabo. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, Allah ka ƙara annabi daraja, Allah ka samu dace, Allah ka samu gama lafiya, Allah ka taimake mu, Allah dan ƙauna dan so da kake wa annabinka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana son annabi, Allah ka samu gama duniya lafiya, Allah ka taimaki iyamu, Allah ka ƙara iyamu lafiya, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Annabi Rasulillah ɗaha manzon Allah ne, ɗan Abdullahi ɗan Amina, shugaba baban Fadima. Bismillahi rabbana Allahu sarki mai duniya mai halittun